Wanda ya faru a masarautar Kano, aka zo aka cire sarkin Kano na 14 shine Muhammadu Sanusi. Aka zo aka kawo sarkin Kano na 15 shine Aminu Ado Bayero. Shi sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da aka zo aka ce an cire shi, ba a ce ga laifin da ya ba. Babban kuskure kenan. Idan kana so kai faɗa da mutum ko kana so ka cire mutum, to ai sai ka faɗi dalili. Ba wai kawai kai ba ka san shi ka cire shi, ba haka ake ba. Shi sarkin Kano na 14 me yayi sabani ya samu da gwamnati. Da ya samu sabani da gwamnati, duk iya abin da za a yi na mutunta shi an yi, domin a Najeriya ba kujerar da take da sama da na shugaban kasa. Janar Gawan tsoho shekara 90 da wani abu. Janar Abdulsalam Abubakar dattijo shi ma shekara 80 da wani abu. Suka taso suka zo Kano, suka samu gwamnan Kano, suka ba shi baki ya ce magana ta wuce. Suka samu sarkin Kano suka ce mai ka kiyaye bakinka, ya ce shi kenan. Washe gari ya ƙara kwaɓa wata. Aka zo taro ya ƙara gwaba ma gwamnan a gaban shi ba. Har gwamnan ya fushi ya cire shi. Waye janyo tsakani da Allah? Tsakani da Allah waye janyo? Shi ai yana ƙarƙashin gwamna. Ya kamata ya zama ya ma gwamna biyayya. Ya kamata in zai ba gwamna shawara, ya ba gwamna shawara shi da shi. Ba iri na irinka da ba mu ƙarƙashin gwamna ba mu wani abu ba. Aka zo aka cire shi. Aka zo aka nada sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Aka zo yanzu aka ce shi sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero an cire shi. Me yayi? Ba abin da ya, amma an cire shi kawai. To irin abin da Allah bai bari kenan. Shi yasan ya kaga abin har yanzu ana dawara. Har yanzu. Amma da an bari shi sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya wani laifi, ko ya saba wata doka, ko gwamnati ta umarce shi wani abu yayi wanda a doka ya kamata ya ƙi, to sai Allah ya kawo musu ƙarshen shi. Amma a haka nan kawai kai ne ba ka san shi, sai Allah ya ce ba haka nake bari kuma. Shi duk abin da Allah ya halitta yana san shi. Kaga sai Allah ya tashi nuna wani iko. Ba mis ka lura ko? Da aka je jana'iza Alhaji Aminu dan tata. Aka je haramin Madina gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A masallacin Annabi ga mihrabu Rasulullah a rubuta haza mihrabu Rasulullah. Nan ne Annabi ke sallah. A inda Annabin ke sallah sai Allah ya sanya shi sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yana sahun gaba. Gashi ga inda Annabi ke sallah. Shi kuma sarkin Kano Sunusi yana sahu na 3 bayan shi ma. A gaban Annabi fa Allah ya wannan. Wannan dan Allah ba misi ishara ce ko ba ishara ba? Ana ishara ce. Akwai abinda ko kana san shi ko ba ka san shi, zaman ka lafiya ka hakura ka bi shi a hankali. Zaman ka lafiya ka hakura ka bi shi a hankali. Akwai wani general na manta sunan shi. Baba miskila zaka tana da shi, wanda ya yi wa Obasanjo chief of staff. Lokacin ana hayaniyar shari'a, Obasanjo ya fusata akan maganar shari'a. Sai ya ce wa Obasanjo ranka ne, kaga maganar shari'a nan ka bi ta a hankali. Ba dan ina musulmi ba. Guguwar ta ce lokacin ta ne, in baka bi ta a hankali ba wallahi kai za ta wuce da kai. To haka al'amarin Allah yake. Wallahi duk karfin ikonka, in abu lokacin shi ya zo, wallahi baka isa ka canza shi ba. A nan zazzau sarkin zazzau Malam Jafaru, lokacin da aka zo zaɓe, turawa suna son shi saboda ya iya turanci, ya iya karatu da rubutu, kuma ya daɗe yana hakinta.